Wazobia Record. Shi alƙawari yanayi na amana uwa, so rike mai sanki da gaske ki sashi a ruhinki ya zauna. Yau labarin da shi ne akan wani al'amari na kauna. Ku biyo wani a sannu na sani za ku ji duk batuna. Soyayya ce ta jami'a na rasa inda na tsinci kaina. Yau ni kuka nake da zuci ba da idaniya ba. Da ƙauna shi na sanya a raina, kuma makaranta za mu je tare da za mu zauna. Alƙawari na tana riƙe yanayi na amana, amma ta ya gani abin da ta yi nake tunawa. Akan yiwu taron ke tafiya da ita, na ba ta amana ta kaina kuma na gaskata ta. Kullum a dare da safiya haji ta kira wayata, har ma ce min take laila da majinin na baya baiwa. Cewa inda soyi na san ma abin kwatanta, wasu ma ce min suke yi akan so na wahalta. Ni kaɗai ne ya daina san abin take da mini zuciyata, kuma ne za ku ce min so ne ya sa ni iya tunawa. Ita ta shige mini zuciyata, kullum ce min take yi ki san majini da hanta. Ni kawai murna nake yi ba mai raba ni da ita. Yau da ita fadi ta kare kin bula fa kun rabewa. Cuta haƙuri a yi magani, kin gashi da shi da samu duk wannan na kaddara ne. Wanda ke yi na haƙuri na sun iske nan sarani, kuma ni ban fitare ba komai ka gani na ga Allah. Shi alƙawari yanayi na amana uwa, so rike mun sanki da gaske ki sashi a ruhinki ya zauna.